wai wani dabar ne Iran ke amfani da shi a yaƙi da Amurka din nan. Bari ba ku wani gagarumin shirki da yake zuwa yanzu. Shugaba Trump na Amurka ya aika wakili zuwa ƙasar Iran ya tattauna da gwamnatin Iran. Wato kun ga wannan takunkumin tattalin arzikin da Amurka ke magana duk ba zai yi aiki ba. To yanzu dai shugaba Trump ya tura shugaban hafsoshin ƙasar Pakistan wato Field Marshal Asim Munir ya je ya isar da saƙon Amurka ga ƙasar Iran. Wato shi Asim Munir yana da kusanci da shugaba Trump na Amurka, kuma shugaba Trump na sauraren shi, kuma mutum ne wanda yake da jajircewa akan al'amura yanda aka ce kenan. So a tsarin ina so in kawo muku bayanan abin da ya faru. Menene ya faru a tattaunawa? Wani sako Asim Munir ya kai ma Iran? Sakon shine shugaba Trump na Amurka ya gaya ma Asim Munir cewa yana da bukatu akalla guda 3 daga ƙasar Iran. Na farko, zai cire wannan shingen da aka samu Iran na hana ta fita da mai da komai da jiragen yakin Amurka na ruwa da na sama, wanda ba a kusa da ƙasar Iran aka yi ba, aka sa su ba, amma suna da tazaran kusan kilomita kusan 1000 ma a mashigan Hormuz, amma sun hana jiragen ruwan dakon mai da sauran abubuwa na ruwa na Iran su kai ƙasar Iran ko su fita. To shugaba Trump ya ce za a cire wannan, sannan akwai takunkumai da aka samu ƙasar Iran. Shugaba Trump ya ce za a cire takunkuman, amma idan har ƙasar Iran za ta buɗe mashigan Hormuz. Na gaya muku a bidiyoyin da na yi a baya, wai me yasa buɗe mashigan Hormuz ke da amfani? Amurka ta ce fa ta shiga yakin nan ne da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu akan wai Iran na so ta kira makamin nukiliya ko tana so ta mallaki makamin nukiliya. Lokacin mashigan Hormuz na buɗe, kowa na wucewa ba wani matsala. To amma bayan fara yakin da aka kashe shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei da su Mohammed Bakbur, jagororin rundunar sojojin ƙasar Iran, da su Ali Larjani, to sai Iran sai ta rufe mashigan Hormuz gaba ɗaya. Ko da aka yakin kwana 12, mashigan Hormuz na buɗe ba ta rufe ba, amma wannan karan ta rufe saboda man da ake fita da shi kusan kashi 25 zuwa 30, wasu sun ce ma 40 na kaso mai na duniya ta nan yankin ake fito da shi, ake wucewa da shi, kuma yawancin wa'innan man Amurka suke zuwa da kasashen turai. Shi yasa yau na sha mai lita 1, ba zan faɗi gidan man baka mustalla, 1260 lita 1, amma a Amurka mai lita 1 yanzu ana maganin wurin 4500 ne zuwa 5000. Kaga ya ninkawa da namu, a haka ma mu muna kuka akai. So mashigan Hormuz kuma ana wucewa da kayayyaki da ake hada chemicals da abubuwa na amfanin gona. Akwai abubuwan da ake haƙowa a ƙasashen Larabawa wanda Amurka take amfani da su wurin ƙere-ƙere da abubuwa, to duk an daina wucewa da su, an dakatar. Iran ta dakatar. Shi yasa tattalin arzikin Amurka ya shiga cikin wani hali. Yanzu ma ana tunanin za a shiga karayen tattalin arziki a Amurka saboda halin matsi da al'umma Amurka ke ciki. To shi yasa shugaba Trump na Amurka ya nace ya rike wuta akan buɗe mashigan Hormuz, saboda buɗe mashigan Hormuz shine kadai zai taimaki tattalin arzikin Amurka, zai agaza mu Amurka. Kuma akwai zaben wa'adi da za a yi a watan Nuwamba. Idan har Trump ya faɗi wannan zaben jam'iyyar ta Republican, har ya fito yake cewa za su tsige shi, to zai bar mulki. Tashin hankalin Trump kenan yanzu, zai bar mulki a ƙasar Amurka. To tsadan kayayyakin nan da tsawwal abubuwa a ƙasar Amurka shine yasa Trump ya shiga bala'i da tashin hankali. Duk yanda zai yi a buɗe mashigan Hormuz din nan shi ke ƙoƙarin yi, kuma sai bai bin hanyar da ya dace ya yadda sun faɗa a yakin nan shikenan. Amma ya ƙi yadda. Bukata na farko kenan da Asim Munir ya gaya ma Iran. Bukata na biyu shine sai Asim Munir ya gaya ma Iran, shugaba Trump ya ce yana so duk wa'innan dakarun da ƙungiyoyi da ke kai hare-hare sansanin sojojin Amurka da ƙasashen gabas ta tsakiya su bari. Bari kirga muku su. Na farko akwai Kataib Hezbollah, suna ƙasar Iraki ne.
suna kai hari sansanonin sojan Amurka da kadarorin Amurka. Akwai Hezbollah a ƙasar Lebanon tana kai hari Isra'ila suna gwamza yaƙi a yanzu. Akwai Houthi na Yemen suna kai har-hare Saudi Arabia da Isra'ila. Akwai kuma ma wasu ƙananan ƙungiyoyi, sannan kuma akwai hari na yanan gizo da Iran ke kaiwa kamfanoni na Amurka a rikita su daina aiki sai an ɗau wani lokaci da ake ce cyber war, wato yaƙi na yanan gizo. Shine buƙatan shugaba Trump na biyu kenan. Saboda a yanzu Saudi Arabia ta shiga wani yanayi har-haren Houthi. Saudi Aramco kamfanin refinery ɗinta Houthi ta yi ɓanna a wurin sosai. So kuma man fita da shi ake yi, tattalin arzikinsu ya raunana. An ba ku manta ba, Yarima bin Salman na Saudi Arabia ya kai ziyara ƙasar Faransa, wanda ya fito yake bayyana ma duniya irin barnar da yakin nan ya kama Saudi Arabia. Har shi Macron da bin Salman suka yi kira da a dakatar da yakin nan a koma batun diplomasiya. Sai bukata na uku da Asim Munir ya gaya ma ƙasar Iran akan sako ne na shugaba Trump, shine cewa Iran ta koma yarjejeniyar nan da aka yi a watan June na Memorandum of Understanding da Amurka da Iran suka sa mu hannu. Bangaren Amurka shugaban majalisar dokoki na bangaren Iran shugaban majalisar dokoki na Iran wato Muhammad Bakir Galibaf shi ya sa mu hannu. Bangaren Amurka kuma Vice President JD Vance shi ya sa mu hannu. To ita Iran daman ta ce a koma kan asalin yarjejeniyar Amurka ta ki, kuma Amurka ita ta fara fita daga yarjejeniyar, ta fatali da yarjejeniyar. Da cece kuce da surutai na Benjamin Netanyahu ya ma Trump yawa. To yanzu kuma ta ce a koma. To bayanin da ya fito shine a ganawan shi Asim Munir ya gana da Muhammad Rizai wato sakataren tsaro na koli na ƙasar Iran, ya gana da Muhammad Bakir Galibaf, ya gana da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, sannan da wasu jagororin rundunonin sojojin ƙasar Iran ya gana da su. Amma su sakon da suka gaya mai ya gaya ma Trump cewa duk wani hari na Iran akan Iran, to Iran za ta mai da martani irin shi. Sai Asim Munir sai yake ce ma Iran da ku da Amurka duk kuna da laifi wurin rugujewan yarjejeniya. So yanzu ana tunanin Pakistan na kokari ta yi reviving a dawo da wannan yarjejeniyan a koma kan shi, yarjejeniyan da Amurka ta rusa. Iran kuma tana tunanin kan a koma yarjejeniyan Amurka ta dawo ta ƙara mata yankan baya. Duk da Iran a baya-bayan nan ta kai ma Amurka har-hari wurin guda uku, Amurka ba ta rama ko ɗaya ba. To mun gane ma Amurka ba ta son faɗaɗan yaƙi. To amma Iran ta ce a cire wannan shingen da wani takunkumi da waye sai ta buɗe mashigan Hormuz. Yanzu muna jira ne, akwai assessment da Iran ɗin take yi za ta fitar. In ta fitar za mu gaya ma duniya halin da ake ciki a yanzu. Wani shawara za ku bayar? Na canza yanayin content ina yi da tsayi dan da yawa suna cewa da Allah a rika yi da tsayi yanda za su fahimci bayanan sosai. So na canza yanzu ina yi da tsayi sosai. Wani shawara za ku bayar? Ya kuke ganin za a fita daga wannan fitina? Shin Iran ta haƙura ta koma kan yarjejeniyan kamar yadda Amurka ta nema, ko ku a'a Amurka ta fara cire wannan takunkumin da shingen sai a buɗe mashigan Hormuz sai a zauna lafiya? To ya batun nukiliya kuma? Ku ke tambaya masu kallo na, sai an jima. Kalli wannan hoton da ke sama kaina kafin in yi bayani. Na farko wannan hoto da kake gani inda ke da blue din nan shine map na ƙasar Isra'ila babba wadda take son ta yi. Babban abin da zai baka mamaki, ita wannan ƙasa ta mulkin Isra'ila da duk rikicin da Isra'ila ke yi tana shi ne saboda wannan ƙasa ta babba. Ƙasashe ne Larabawa kusan 6 wanda za ta yi ƙasar ta a ciki. Babban abin da zai baka mamaki, babu ƙasar Iran ko ɗigo ɗaya cikin wanda za a kwace ma ƙasa. Na farko Saudiya kusan rabin Saudiya, har Madina. Na biyu rabin Misra, rabin Iraki, Kuwait, har Turkiya. Babu ƙasar Iran cikin ƙasar da Isra'ila take son ta yi babbar Isra'ila tata. Amma a haka Iran tana ba da sojojinta, magabatanta, al'ummarta, dukiyarta don ta bawa al'umma annabi kariya. Amma a haka bancin duk asara da takunkumai da take wanda bai koye mu kowa ba, miliyan 10 ta Iran kimanin 10,000 ne na Najeriya, ko ma ba su kai ba in an yi canji na gaskiya yanzu ba kaso bayan fage ba. Miliyan 10
miliyan 10 ta Iran naira 10,000 ce ko 10,000 ba wani abu, kimanin jika 6 nan. Amma duk da haka mutane suna Iran ƙarya ce, Iran munafici ne, Iran menene. Babban abin da ake yaudarar mutane da shi a duniyar nan bayan kuɗi shine bangaranci ko kuma wani mazhabanci ko kuma ƙungiyanci da sunan addini. Amma babu yadda za a biya hito ɓaro-ɓaro gaban ku. Yanzu ku yi ba ku gani ƙasar Misira da Saudiya tun suna taimaka ma Isra'ila a ƙarƙashin fage har ya kai ƙiri-ƙiri suke bayyana. Yanzu a satin da ya wuce Saudiya ta hidda karantar da mutane cewa masjidil aqsa na musulmai ne, dole musulmai su amso shi daga makarantun yara. Ta cire, yanzu babu wannan karantar cewa a sa mutane su ta tunanin sai su amso masjidil aqsa, babu wannan, ba za a yi shi ba saboda a zauna lafiya. Wannan shine sunna kai sunna. Faɗa da Yahudawa kuma ta'addanci ne, Iraniyanci ne, Shi'anci ne. Yahudawa ba makiya bane. Wannan shine karantarwar Saudiya. Daga yanzu zuwa shekara ta 2030 abin da za ku gani daga Saudiya ya baka. Babban abin da zai baka mamaki, shi wannan Netanyahu da kanshi ya daga wannan gireta Isra'ila ya kwadi lalle sai sun yi wannan gireta Isra'ila a cikin ƙasar musulmi, da hoton shi ga yanan ƙasa kana gani ga yanan Netanyahu. Amma su sun ce ƙarya ne, Yahudawa masu ne. Amma kuma duk da haka masu tuwo a kunne da ido suna gamsuwa da su. Saboda haka ruguzau da rusau yana fuskantar gwamnatin Saudiya insha Allah. Ba al'ummar Saudiya ba, gwamnatin Saudiya. Yadda Isra'ila ke fuskantar matsalar rushewa ko kuma barazanar rushewa daga Gaza, hakanan Saudiya ke fuskantar ta daga Lebanon, hakanan Amurka ke fuskantar ta daga Iran. Saboda haka tarayya ce ta musulmai da kuma waɗanda ba musulmai ba. Ahlus sunna da 'yan shi'a su ne suka game waje guda, a gefe guda kuma munafikai da azzalumai da wanda ba musulmai suka game gefe guda. Akwai wani labari da nake karantawa a kwanaki wanda ke nuna kahin Mahdi bayyana, akwai wata rundunar azzalumai ko azzalumi da ake ce ma Sufyan wanda za ta bayyana. Wanda sai muka ga gashi yanzu da Pakistan da Saudiya da Turkiya sun haɗe, wanda suka sanya mu wannan runduna ta su ko wannan kungiya Saudistan. Sannan kuma babban waliyin da zai fara bayyana kafin Mahdi ana ce mishi Al-Yamani, in ba na mance ba, Al-Yamani, wanda sai ya bayyana ne wannan gwarzo, sannan kuma shi Mahdi zai bayyana. Sannan gumurzun da za a yi a Makka ne za a yi shi, ma'ana a cikin birnin Makka, in an ce Makka gaba daya. Wanda a yanzu Saudiya ba yunkurin ta kai ma 'yan Yaman hari ne take ba, a yunkurin ta ba kanta kariya ne, ma'ana 'yan Yaman ne za su kawo mata hari a cikin ta. Wanda kuma duk wannan taimakon da take nema na kattar guje ne, kamar yadda Isra'ila ke neman taimakon kattar guje, kamar yadda Amurka ke neman kattar guje. Ina muku magana gwamnatoci. Mu ɗan mu ne Afirka, mun zo ne don mu hafaza a natijikin ijtima'in mu na Hausawa a wahida, mata yi kawai. Wannan ita ce risalar mu da mutane wanda suke zuciyarsu tana das-das. Suna cewa ya kai yankin zawa aka yi za a kwace musu aiki, za a sace musu ijazat. Risalar mu daga nan ta kai hadda iyala. Dukan ku iyala su Abubakar, su Hashim Alfain, su Tahir, su Muhtar Usman, dukkan iyaladen Hausawa da kuke da abakakin saura. Mu wallahi alazim mu mutane ne, mutanen tawa. Kuma namuzajin mu gashi nan sai da qaid annabi shi kun san shi. Ba irin majhudin da bai bazara ba ya jama'a akan inne wahada aikin nan ya zama dukkan mu kutla ɗaya ce, kuma alhamdulillah rabbil alamin da tawfiq din nagisha shine ya marrara mana wannan aikin, ya kawo Abu Shotal, ya kawo Maryabus, ya kawo dukin mu, ya muka zauna da su Hamo da dawa aka zan kutla ɗaya ce, duk mutanen mu ne kadiyar mu ne da kasance. Risala ta biyu al-salis, ni ne za tu Khamis Usman da Ashi. Wato jama'a, yau zan fada cikin Sudan ne, Sudan gida. Ina Hausawan Sudan gabaki daya, ku zo mu zauna, ina da shawara da zan bada. Ina tsintar wasu bidiyoyi inda nake ganin Hausawanmu da dama suna shiga wannan kungiyar da take yaki da gwamnatin Sudan, kuma sannan suke kira ga ahalinmu na cikin Sudan akan cewa su zo su dafa musu wajen kokari da tumbukar gwamnatin Sudan domin darajar Hausawa ta yantu, ko kuma Hausawa su yanci a cikin Sudan. To a tsarin gaskiya duk Bahausan da ya shiga cikin wannan kungiyar to tamkar ya shafa wa Hausawan Sudan bakin kashi ne. Shawara ta anan shine duk wani Bahaushe da yake cikin Sudan, idan ka tabbatar da cewa ba za ka shiga taba English ba, to kar ka sake ka shiga taba Indamasai. Idan ka sake ka shiga wannan daba Indamasarin nan, to tamkar ka jawa kanka bakin jini ne. To babban takaici na ma shine anan, idan kai Bahaushe a matsayin ka na Bahaushe za ka shiga, to kar ka sake ka shiga da sunan kabila, kawai ka shiga da sunan cewa zaka taimaka wa su yan tawayen ne domin su yi nasara. Saboda duk lokacin da kuke kira akan cewa Hausa, to tamkar kuna jawo mana Hausawan Sudan kuna samu cikin wani irin hali ne. Saboda duk lokacin da gwamnatin Sudan ɗin ta samu nasara, tunda a yanzu haka tana samun nasara, yanzu ku je ku duba ku ga irin nasarar da suke samu a cikin Damazin.
yanzu ga baki ɗaya da mazin a kwanakin baya idan nake tambaya ce mun ake yi ga baki ɗaya wa'annan taba'in da masu ne ga baki ɗaya suka yi ne suka mamaye cikin Sudan gaba suka mamaye cikin da mazin ga baki ɗaya amma cikin ikon Allah gwamnatin da duniya ta yarda da su kuma wanda suke yakar ku sun fatattaka suke yakar wa'annan yan tawayen masu yakar gwamnati yau cikin ikon Allah da mazin ta to an fatattake su ga baki daya wasu ma sun haura Ethiopia. To idan muka dawo Darfur kuma yanzu ga baki ɗaya lamarin ya koma Darfur tunda yanzu gashi nan ba wai maganar da mazin ake ba ko kuma saura ko kuma cikin Khartoum ba ko kuma Ubayy ba yanzu yakin ya koma Darfur ga baki ɗaya. Idan ka je Darfur kuma yanzu ga baki ɗaya ana shiga ana fitattakar su wa'annan yan tawayen to ku kuma Hausawa yanzu idan kuka zo ku ce yau za ku zo ku kama musu kuna ganin cewa idan aka ƙara yaki me sunan ku kenan har na je yana kiran yan Niyala yana kiran yan Jalinge yana kiran yan Fashir yana kiran yan Jinaina yana kiran yan Di'in to ya kamata duk wani bahaushen da yake cikin Darfur idan ka san ba za ka shiga idan ka san babu hanyar da za ka yi ka fita a Darfur to ka zauna kar ka sake ka shiga wannan kungiyar idan ka sake ka shiga wannan kungiyar yau hoton ka ya fita ko kuma sunan ka ya fita to ka tabbatar da cewa yanda aka sako su a gaba a yanzu cikin Darfur din ma ba su tsira ba to gaba za ka jawo kanka bakin jini ne kuma za ka jawo Hausawa bakin jini kuma ina kiran da Hausawa da suke yankin Darfur gabaki daya ku gane idan mutum zai shiga cikin wannan kungiyar to kar ka shiga da taba'in Hausawa kar ka shiga da zummar kai Bahaushe ne ka boye yaranka ka tabbatar da cewa san kai ne da kuma son zuciya ya kai ka wannan abin ya kai ka wannan kungiyar saboda a lamarin da muke ganin Darfur a yanzu Allah ya kawo musu canji kuma Allah ya kawo waraka sauki yana ta neman samuwa to babu wani kira da kai malam Bahaushe zaka yi da ko kuma wani kiran ahalinka wasu zo su dafa wajen a kawar da gwamnati to idan aka kawar da gwamnati ko kuma idan ba a kawar da gwamnatin ba ta kai ta kawo an yaƙe ku to me kake tunanin cewa lokacin da gwamnatin ta tsaftace Sudan din gabaki daya kaga duk wanda ya je ya shiga wannan kungiyar da sunan Hausawa to tamkar ka jawo Hausawan Sudan bakin jini ne to ina kira ga Hausawan Sudan idan ka tabbatar da cewa ba za ka shiga wata kuwa a cikin wa'annan guda biyun ba to ka ja baki kai shiru in dai ba za ka shiga ges ba to ka boye kanka a matsayin muwatinin ba ka da matsala amma kar ka je ka idan kuma ka shiga to ka boye kanka ka boye yaranka ka tabbatar da cewa kai kadai ka shiga ba tare da ka ja ƴan uwanka bakin jini ba a lokacin da ba a faɗa ma ya aka kare barantana kuma yanzu da kiris ake nema a samu wata kabila duka yan tawayen nan da kake gani babu kabilar da babu a ciki babu kabila wacce take a cikin Sudan wacce babu a ciki amma ban taba ganin wani yana daga kemara yana kiran kabilarsa kai